ango ka sha mai to ya lakalli kuma ango baban so ka daina mai irin wannan abu ka bari har ka sake ce min ango kawai kana ce ango din ko shi kenan to ta yada aka ce mini ango to kai ba ango bane kai da ka kai kaya kuma kana magana za ka ce ba ce maka ango ba dole ka ci ango saboda na kai kaya tsaya a makaranta idan an maka tambaya ai sai ka ba da amsa ko a wurin aiki kai aka maka tambaya ai sai ka ba da amsa ko ka da gani da aka yi tambaya daya bayan ka ba da amsa biyu ban taba gani ba gaskiya to ta yaya na kai kayan tambaya ba a bani kayan amsa ba kuma wai in kawo kayan godiya don haka ni in ka ga na auren nan wallahi an bani kayan amsa wallahi in ba an bani kayan amsa ba wallahi ba nan auren nan kana buddariya wallahi Allah kuwa ya za a yi kace daga kayan tambaya kuma sai an baka amsa an baka kayan amsa da kullum ka ga laifi na ne ko kai ka ga laifi na ka ga laifi na danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.